'Yan kwanaki da suka wuce na samu saƙon imel daga wani ɗan uwa yana gaya min cewa ƙanwarsa ta rasu kwanaki kaɗan da suka shige. Allah ya saka mata da jannatul firdaus. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta daraja mai girma da ɗaukaka da kuma ba wa iyalanta ikon jurewa. Abin da ya ce shi ne tana da shafi a yanar gizo wato akan shafin TikTok inda ta yi wasu abubuwa na wauta lokacin tana ƙuruciya. Ta yi wasu abubuwa na ban kunya kuma gashi yanzu ta rasu. Sun yi tunanin cewa ba za ta so a ce irin wannan abubuwan ta bari ba. Ba za ta so a ce waɗannan gajerun bidiyo masu ban kunya su za a ke tunawa da ita ba. Sai suka yi ƙoƙarin ganin cewa an goge su. Amma abin takaici hakan bai yiwu ba. Sun ce sun tuntuɓi TikTok da duk wanda suke tunanin za su iya taimaka amma haƙarsu ba ta cimma ruwa ba. Batun da nake so in nusar a nan mai sauƙi ne. 'Yan uwana maza da mata da iyayena, idan za ku yi amfani da kafofin sadarwa ku yi amfani da su ta hanyar da idan kuka mutu saboda wasu dalilai ba za ku ji kunya ba game da abubuwan da kuka wallafa ba. Wani lokaci mutane suna wallafa abubuwan da ba su dace ba don kawai su tara mabiya. Wani lokaci mutane suna yin hakan wanda wasu lokutan abin kunya ne, abubuwan da ba su kamata ba don kawai su ja hankulan mutane. To idan haka ne ka tambayi kanka, shin zan ji kunya idan wannan abubuwan suka wanzu bayan na mutu? Tabbas hakan zai zama muku jagora. A matsayinmu na muminai, mu yi abin da yake mai kyau. Kada mu aikata abubuwan da za mu ji kunya idan mun mutu. Kuma ko da ban mutu ba akwai buƙatar mu lura sosai wajen yin amfani da kafafen sada zumunta. Wane ne zai so a ce abin da ya bari bayan ya gushe abu ne mara kyau? Don haka 'yan uwana maza da mata, na yi tunanin wataƙila wannan ɗan gajeren saƙon zai zaburar da ku wajen lura wajen amfani da kafar sadarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ya zama darasi mai kyau a gare mu. Ina yi wannan 'yar uwa da ta rasu addu'a. Na tabbata Ubangiji da dukkan rahamarsa da jin ƙai zai kalli ta da idon rahama. A lokaci guda kuma ina yi wa iyalanta addu'a cikin waɗannan kwanaki masu wahala da mutane ke ta turo musu saƙonni, wasu saƙonnin marasa daɗi duk da ba laifinsu ba ne. Wannan zai iya faruwa ga kowa. Mu yi amfani da kafafen sadarwa na zamani ta hanyar da ta dace tare da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ranmu a yanayi da yake aminta da mu.